Gami wancin mota ta. Eh gami. Kuma gami wancin mota ta. An kallo kutan kiwa mai wancin mota ta. To jama'a da sunan Allah mai rama mai jin kai. Ashe na mun fara daukar fim din lamba tare da Nasiru Alukoki kar ku yadda ku saba lamba AKA Maga. Dan ka saba ne ɗan mata. Shadda? Dodan mai yiwuwa kana wani wuri nesa kana buƙatar sayin shaddoji atamfo laisussuka kai har ma da material a nan jihar Kano. Mai yiwuwa kina gida a kwance, ayyuka sun yi miki yawa, gashi kina tsammanin zuwan baki, sannan kuma akwai wata sayayya da kike son kiyi a kasuwa. Kuna gida kuna kwance kuna hutawa, gashi kuma ba ku san fita, gashi kuma kuna da abubuwa da yawa da kuke son siya. Ina mutukar sanyi ko kuma ana dan dare zafi, ga cikin kasuwa zai takura rayuwarku, gashi kuma kuna da sayayya da kuke so ku yi. Cikin wannan hali na yaduwar annoba kuna bada matukar muhimmanci wajen kula da lafiyarku, sannan kuna gujewa shiga cikin turmutsatsin kasuwa. Ga wata sayayya da kuke son ku yi a kasuwa. To kada ku damu, shahararren kuma ka tafaran shagon sai da kayayyaki na Shehu Dangoren SDK ya tanadar muku mafita ta online business. Ga duk masu buƙatar yin kasuwanci da mu, ma'ana ta online business din mu, za su iya tuntubar mu a shafin mu na Instagram mai suna Shehu Dangoren SDK. Ko kuma ku yi mana magana ta waɗannan lambobin. Za ku iya kira lambobin kai tsaye domin yin magana da mu. A Shehu Dangoren SDK ne za ku iya siyan kaya cikin sauƙi, sannan a kai muku shi duk inda kuke so. Muna maraba da abokanan cinikayyar mu maza da mata. Sai mun ji daga gare ku. Dutse sarki a Shehu Dangoren Investment muna da laisussuka kala-kala, Kampala iri daban-daban, mayafai, lifaya, muna da shaddodi har da material. Kasuwancin mu bai tsaya iya jihar Kano kawai ba, ma'ana muna yin online business duk inda kake. Zaka iya yin order kaya mu kai maka har can, wannan garabasa ne ga mutanen da suke wajen gari. Kamar sayan daidai ko sari ga dama ta samu. Shehu Dangoren Investment, siyan nagari mai da kuɗi gida. Babban ofishin mu na nan a number 4 Ibrahim Tire Road, Ahmed Dan Tata House. Shago mai number 1, shago mai number 2, shago mai number 3. Ko kuma branch ɗinmu da ke kan Titin Plaza, gidan Isa Kafinta, kusa da UBA Bank. Ko kuma lambobin wayar mu kamar haka 080 5797 0000, ko kuma 080 2323 4747. SDK Techza, mu ne lamba na ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Makalata fina-finan mu kuma ce masu yi mu baki ɗaya a duk inda suke a faɗin duniya. Ina farin cikin sanar da ku cewa insha Allah yau da misalin karfe 8 na dare za mu saki bidiyon waƙar da muka yi ta sarkin daura ta Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kawutararra da kuma waƙar Jack Rich da a YouTube channel mai suna Dauda Kawutararra. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sauran waƙoƙin ma da za a ci gaba da saki kuma ci wanda suke kan wannan YouTube channel. Insha Allah yau da misalin karfe 8 za mu saki wannan waƙa ta sarkin daura da kuma waƙar Jack Rich a YouTube channel mai suna Dauda Kawutararra karfe 8. Kada ku bari a baku labari, waƙa ce wanda aka yi ta mai daɗi, mai saka nishaɗi, mai sanyaya zuciya. Kuma bidiyon ya yi kyau sosai sosai, amma dai sai mutane sun kalla, Allah ya saka ni abin da nake nufi. Karfe 8 na daren yau a YouTube channel mai suna Dauda Kawutararra, kada ku bari a baku labari na ashe na yawwa. Yau na ji kira from different customers, you want to spoil my business. Wai wani ma kin siya mun shi man power a gidan mu banwa, kika sani da ake hada man power. Ni ma jama'a ku saurare ni, it's not all about the money. Mutum ya bata maka suna ya yi maka destroy din business ba abu ba ne wanda za ka hakura. Enough is enough. Umi kike umi Hajara matan kula, duk da cewa na san ba na kiran sunan daidai. I hope you are saying this, oh. I hope you are saying this. He didn't about a month soon. I cannot pass on to the sooner now. Enough is enough. Thinking I could have any energy cut about his work. I'm like, you know, I'm going to cost more mina. When the next I find a little soon, you know, I think it's about me in the next year. I've been chilling in the next year. We let the air time. Yeah, I'm not back. It's about same touch. My house. Some I'm so focused. I look up up in the air. I mean, enough is enough for wallahi kikia eni. Enough is enough. Masaka, I said the traditional manpower. This is the only manpower, so now when I've done